شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka wadda ya rayar da mu izuwa wannan lokacin itarin albarka. Yau za mu tashi daidai na kwana a jiya mun kai aya ta 14 a cikin suratul Qasas. Yau za mu tashi akan aya ta 15 inda Allah mai girma ɗaukaka yake cewa wa dakhala al-madinata ala hina ghaflatin min ahliha fa wajada fiha rajulaini yaqtatilan hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. النبي موسى عليه الصلاة والسلام ودى muke tare da shi a wannan sura a kissansa da fir'auna babban kafiri na wannan zamani. To ayo mun kawo gaban da Allah ta'ala ke bamu labarin wato shigansa madiyana a shigansa wato ainihin misir, domin bayan ya bar misir ne ya tafi madiyana ya hijira. To wannan labarin har yanzu yana cikin Misra. Mun ji a wancan zama cewa daga ƙarshe Allah ta'ala ya maida Annabi Musa ga mahaifinsa, kuma da cikakken ɗaukaka da girmamawa, da ma kuma yi mata wato ainihin hidima, da kuma ɗaukan ɗawainiyarsa a fadin Fir'auna. To bayan ya wato ainihin cika hankalinsa da girma, Allah ta'ala yake ƙara bamu labarin cigaban rayuwar Annabi Musa alayhi salatu wasalam. Allah ta'ala ce wa dakhala al-madinata ala hina ghaflatin, a lokacin da ya shiga wannan birni alhali mutanen birnin wato suna cikin wato ainihin shagala, suna cikin gafala. Wasu malamai suka ce a lokacin da rana ya yi zafi galibin jama'a suka yi wato ainihin baccin rana, lokacin ƙailula wato lokacin baccin rana. To a wannan lokacin ne Annabi Musa alayhi salatu wasalam ya shiga cikin birnin amin aliya, wato mutanen wannan birnin suna cikin wato ainihin shagaltuwa da abin da yake gabansu, ko na bacci ko kuma na tsananin rana sun tattara a gidajensu. Fa wajada fiha rajulaini, a lokacin da ake wannan shagaltuwan ko kuma ake cikin wato wannan gafalan, sai ga waɗansu mutum biyu maza suna faɗa, rajulaini mazaje guda biyu suna faɗa a tsakaninsu. To wa'innan wa'inda suke faɗan nan yaqtatilani, wannan yana neman ya kashe dan uwansa, shi ma dan yana so ya kashe dan uwansa, wato rigimar ta kai ga tana iya kaiwa ga ɗaya ya kashe ɗaya. Haza min shi'ati, ɗaya daga cikin mafaɗatan yana cikin wato ainihin ƙungiyar shi Annabi Musa alayhi salatu wasalam, wato bani Isra'ila ne. Wa haza min aduwi, ɗayan kuma yana cikin maƙiyan Annabi Musa wato daga Kibti yake. Daman wa'innan ƙabilun su ne manya-manyan ƙabilu guda biyu.
akwai kimtawa, akwai kuma wato ainihin bani Isra'il. Shi Annabi Musa yana daga bani Isra'il. Wannan fada tsakanin dan kabilan sa ne da wata kabila. To ko da ya hange su suna wannan fadan, to sai aka nemi agajin sa. Fasagasahu alladhi min shi'ati, wanda yake daga kabilan Annabi Musa, wato daga cikin bani Isra'il, sai ya nemi agaji daga wajen Annabi Musa, domin Annabi Musa karfa ne, yana da karfi, yana da tsawo, yana da kiba. Allah ta'ala ya mashi karfi na jiki, saboda haka da aka nemi taimakon sa cewa ya agaza mashi. Alalladhi min adui, akan wancan wanda yake makiyin su ne dukan su biyu a kabilance. Fa hakaza Musa, sai Musa ya kai mai kulli, ya kai mai duka. To da wannan dukan fa qada alaihi, sai gashi kawai ya fadi madace duka guda daya. Wasu suka ce ba haka kawai Annabi Musa ya dake shi ba, da ya zo yana raba su, shi wancan ganin cewa daman yana da galaba akan abokin fadansa, yake yadda da raba su. Ana rabon fada mai karfi akan mai rauni, sai yake yadda, saboda shi ke da galaba. Wannan yasa Annabi Musa ya mai dundu, ko kai mai duka guda, sai gashi ya fadi matacce. Wasu kuma suka ce a garin rabon da ya kawai, garin yana cikin raba su, wannan ya yadda wannan yaki, sai mangaje shi, wannan mangajen kawai, sai gashi ya fadi matacce. Ala ayyi halin, Annabi Musa mutum ne karfa, irin wanda ake cewa masu kashi daya, wanda idan ya daki mutum to babu shakka sai dai asibiti. Ba karamin mutum bane Annabi Musa alayhi salatu wasallam. Saboda haka kissa dai ya nuna cewa wannan mutumin take fadi mutu, amma shi Annabi Musa ba da niyan ya kashe shi ba, ba kisan ganganci ne ba. To amma dai ya riga ya faru. Faqada alayhi qala, take sai Annabi Musa ya ce haza, wannan aiki da ya faru din amalin shedani, daga aikin shedani. Kaga shine abinda ake amfani da shi na cewa Annabi Musa ba ya ne ya kashe shi ba, domin da niyya yayi ba maganar danganta wannan abin da ya faru ga shedan, zai ce daman na yi ne na kashe shi, kuma Allah ya bani nasara, ko kuma na samu sa'a a kansa. Yace wannan al'amari da ya faru aiki ne na shedan, inna shi shedan aduwwun makiyinmu ne, mudillin mai halakar da mutum ne, mai batar da mutum ne, mubinun a bayyane. Wa'ina duk sufofi da na shedan, innahu aduwwun mudillin mubinun, domin shi shedan daman yana ingiza mutum ne, yana zuga mutum ne, yana tura mutum ne ya aikata aiki wanda ke ba daidai ba, saboda kiyayen da ke tsakaninmu da shedan. Shi shedan baya so mai nasara asalin, daman shi ya saba ma Allah, Allah ya la'ance shi, yana jiran komawa ne wutan jahannama. Saboda yana so ne ya tattara jama'a mafi yawanci a bishi, saboda a taya shi zama a cikin wannan halakan da yi. Shi sa Annabi Musa ya ce lalle wannan abin da ya faru ba haka na so ba, ba da nufi na ba, amma da gani duk wanda ya sani wannan aikin shedan ne. Yesterday we read up to a point whereby Allah the Most High granted Musa alayhi salatu wasalam knowledge and prophethood, who made him a messenger and sent him to Pharaoh. So now he entered into the city. Allah says wa dakhala al-madinata ala hina ghaflatin min ahliha, when the people of that city were inattentive. They were inattentive, they did not take note that Musa entered. Then he met fawajada fiha rajulan, he met two men, yaqtatilani, they were fighting. Hadha min shi'atihi wa hadha min aduhu. One of the people who were fighting was among the Banu Israel, the clan or tribe of Musa alayhi salam, and the other one was among the Qibti people of Fir'aun. Therefore, upon seeing Musa alayhi salatu wasalam, the Israeli, fastaghathahu alladhi min shi'atihi, the Israeli sought assistance of Musa, let Musa intervene from his own side, in his own favor, so that Musa will
help him against that his fighting mate. The workers of Musa then in the process of settling the two of them, then Musa alayhi salam struck and gave a blow to the fifth. Faqada alayhi, then the man died. You see, Musa now is in trouble if they happen to know that he is the one who killed the Qibti, though he did not intend doing so. He intended settling them and also making them to have understanding so that no more fight. Now Musa happened to kill the Qibti. Then Musa lamented, said, "Kala hadha min amali shaitan." Certainly this is part of the handiwork of Satan. Innahu adu mudhillu mubin. Certainly Satan is a manifest and misleading enemy. So Musa regretted killing the Qibti because he did not attend or intend doing so. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfar lah innahu huwal ghafurur rahim. To shikenan lokacin da Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya kai duka ko kuma wajen rabo wannan bakifte ya mutu, to sai Annabi Musa shiga damuwa, damuwa ta bangaren tsakaninsa da Allah. Yayi Allah ta'ala zai yi da shi da wannan abu da ya aikata, wanda shine damuwansa mafi girma. Damuwa a tare da shi idan aka gano cewa ga abinda Annabi Musa yayi, daman kuma tsakaninsa da mutanen Fir'auna shi Isra'ila ne, su kuma Fir'auna Kiftawa ne, kaga akwai matsala kenan, matsala da hukuma kuma matsala wanda yake tsoro na Allah tabaraka wa ta'ala. To abinda yafi bayi tsoro da tsakaninsa da Allah, kala sai yace, "Rabbi ya Ubangijina, inni zalamtu nafsi, lallai na zalunci kaina." Wannan shine miƙa wuya ga duk wanda ya sabo. Duk wanda ya sabo ba Allah ya zalunta ba, ya zalunci kansa. Allah duk sabon da za a yi ba zai cutar da shi ba. Duk ma sabo suna yi ne wa kansu, su suke cutan kawunansu. Allah tabaraka wa ta'ala babu abinda yake rage mai dan mutum yayi sabo, babu abinda yake ƙara mishi dan mutum yayi biyayya, babu shi. Saboda haka ayyukan nan mu muke wa kawunan. Shi yasa Annabi Musa ya itirafi take, yace, "Inni zalamtu nafsi, lallai na zalunci kaina ya Ubangiji. Faghfirli, kai min gafara, faghfar la," take sai Allah ta'ala gafarta Annabi Musa. To kaga haka ake so idan mutum ya laifi take ya nemi gafara, Allah ta'ala mai gafarta bayan sa ne. Allah baya jinkirta wato ainihin gafara wa bawan da ya nemi tuba a wajensa, babu shi. Daman Allah ta'ala ya san raunin mutum da ya halice mu, saboda haka cikin sunayensa akwai Al-Ghafur, mai gafara, mai karban gafara, yana ma son a tuba domin ya gafarta mana. Saboda duk wanda ya san yana da wani abu na laifi, abinda ake so ya nemi gafaran Allah tabaraka wa ta'ala, kuma kare koma wannan barnan, kuma ya bakin cikin abinda yi. Da zaran ya yi haka, Allah ta'ala zai ansa mashi. Ko shirka mutum yake yi, haɗa wanda Allah ta'ala wanda shine mafi girma, idan ya tuba yana raye, Allah ta'ala zai ansa tubansa. Faghfarla, take sai Allah ta'ala ya gafarta ma Annabi Musa. Innahu lallai shi Allah ta'ala huwa shine Al-Ghafuru, wato yawan gafara. Al-Ghafur ba gafara da bai, yawan gafara ne da shi, yawan yafewa bayansa ne da shi. Sa'annan kuma Ar-Rahim, Allah tabaraka wa ta'ala mai jin kanmu ne, Allah mai tausayin mu ne. Allah baya son mu da azaba, sai dai waɗanda suka matsa dole su amsa. Shi sa duk mai zunubi, duk girman zunubin idan ya tuba, Allah zai yafe mishi, kuma duk yawan zunubin Allah zai yafe mishi, kuma da zai kuma komawa ya saki tuba, Allah ta'ala zai yafe mishi. Na'am. Musa alayhi salatu wassalam, having seen that the Qibti died, then he is now in a tied condition. What will be his position with Allah subhanahu wa ta'ala? And then in case it was discovered that he is the one who killed that man, then from the side of Fir'aun, then it's another trouble. So he started by repenting to Allah the Most High. He turned to Allah the Most High to forgive him. He said, "Oh Allah, I have wronged myself.
by killing that captive, though it was not intended. Positively, O Allah, forgive me. This means that whoever commits a sin, he harms none but himself. He who obeys Allah subhanahu wa ta'ala, then the benefit is coming back to him. Therefore, whoever becomes an obedient servant, he is doing so for his own benefit. And even if all people will rebel and stop worshipping Allah the Most High, they harm none but themselves. So Musa alayhi salatu wasalam confessed that he wronged himself and he turned to Allah the Most High asking for forgiveness. فَغَفَرَ لَهُ Then Allah the Most High instantly forgave Musa alayhi salam. Therefore, no case against him as far as Allah the Most High is concerned. إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ Certainly Allah the Most High is ever forgiving and merciful for his servants who commit sin and they repent. If you disobey Allah, say astaghfirullah, sincerely Allah knows that you are sincerely repenting. Allah the Most High is ever ready to forgive you, He will forgive you. If you commit another sin also, you ask Allah's forgiveness, Allah the Most High will continue to forgive you without a restriction. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. نعم. أني موسى نمي وتعين الله تعالى يمي أفوى الله تعالى يمي الله يغفر الدمس. قال سيدي ربي أني موسى يتي يا أبني دينا بما أنعمت علي بسواء أن النعم وبيدك يمين وتدك تشكيني من يافي موسى بسواء أن النعم دك يمين na kaya fi min wannan laifin to gani ni kuma ga abin da zan yi an amta alayya kamin ni'ima na yafe min wannan abun to falan akuna zahiran lil mujrimin bazan zamanto mai taimako ba ga dukkan mai barna duk wani mai laifi duk wani mai barna duk wani wanda zai kira ni in yi zalunci ko in taba haƙin wani to bazan yi ba kaga wannan shine cikakken shurudin tuba na bayan mutun ya tuba yayi alkawarin ba zai koma ba wajen aikata wannan laifi kaga sai bayyana da kansa ce wannan ni'ima da aka min to bazan koma irin wannan farin ba mutun yana laifi da niyan cewa kawai to ai tunda an ce a tuba ba da dan adam kake mu'amala ba dan adam ne kake iya mai wayo misali kai mai 419 ba yadda zaka kai niyan cewa ka tuba amma lokacin da kake tuba ma ka san kawai ba tuba kai ba Allah ya sani shi sa annabi Musa da kansa bayan an yafe mashi ya ce to bazan koma ba bazan koma ba to shi sa mu da yake ba annabawa ne muna da rauni mutum zai iya cikakken cewa ba zai koma din ba sai kuma shedan ya sake an gaza shi shiga to ya sake tuba kuma da kuma kyakkyawan niyyar ba zai koma ba saboda shi shedan idan ya gane ka cewa idan kai ka tuba ka koma sai ya ce to tunda kai alkawari da ba za ka koma to Allah ba zai yafe maka ba to sai mutun ya tabarna yana ta kara yi tunda ba za a yafe mashi ba ya ci gaba da yi kawai ya more sai yayi tai haye waye gari kawai gashi a cikin kabari idan kai da kyakkyawan nufi cewa ba za ka koma din ba wani abun ya dawo ya sake saka koma to sai ka sake tuba kuma tuban shi ma na gaskiya iya ilimin ka to wannan shine yadda ake tuba Allah ta'ala ya anshi tuban mutum har ya zo ya zanto cikin wanda ma ba sa ma aikata wa'annan miyagun kaba'irai yace bazan kuma taimakon wani wanda ke mai laifi ba na'am Musa promised to Allah subhanahu wa ta'ala fulfilling condition of acceptance of repentance to tell you that if you repent then that your repentance must go along with a promise that you will never go back to the sin you have repented from O Allah, bima an'amta alayya, for this favor that you confer on me. I killed this man, I repented, you accepted my repentance, O Allah. This is a favor, it is rahmah that you granted on me. Therefore, from my own side, this is my commitment. فَلَنْ أَكُونَ ظَهِيرًا لِلْمُجْرِمِينَ I will never be an assistant to the criminals. Any criminals I come across, who also maybe seek for my intervention or assistance, then I will never assist him against any other case. So
So this was the promise made by Musa alayhi salatu wasalam to Allah the Most High. So also today, as a human being who do disobey Allah the Most High from time to time, then you should make sure that you fulfill condition of accepting your repentance by promising to Allah that you will never go back to that sin you are repenting from. However, Satan is very dangerous. He deceive you from this angle, deceive you from this angle, maybe until if you are weak, you still go back. What Satan wanted is for you to persist. By the time you go back, then he will inspire in you, he will whisper into you that Allah will never forgive you. Therefore, since you know that you are going to hellfire, what should you do? Just continue committing the sin. Then you see an individual committing sin continuously to the time he will die. This means that Satan has succeeded in misleading him totally. But though Satan is whispering into you that you should continue, the sin you have committed is so grievous beyond Allah's forgiveness, then you continue. No, then you are misled. But despite that, his whisper said no. Allah the Most High confirmed that he is Ghafoor. He forgives, he is merciful, therefore I'm still going to repent. Don't consider the gravity of the sin you have committed. Even if it is shirk, the most grievous sin ever committed on the earth, if you commit shirk and you repent before you die, Allah the Most High is ever ready to forgive you. So don't allow Satan to mislead you. Musa committed himself in repentance and promised to Allah that he will never be an assistant to the criminals. فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين. Labarin ya ci gaba. Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya kai hannu ya buga wa shi kiftiyu, kiftiyu ya mutu, ya nemi gafara, Allah ya fi mashi, ya alkawarin ba zai koma. Amma labari ya riga ya yaɗu a cikin gari cewa an kashe wani kiftiyu. Shi kuma kiftiyu daman a gwamnatinsu ce, gwamnatin Fir'auna, su ƙabilan su ke mulki. Saboda haka yanzu ana ta bincike, an sa yan security a nemo wanda ya kisa. Ba a san wanda ya kisa ba, a nemo kuma hukumar Fir'auna tana da ƙarfi, duk abin da take so ta yi sai ta iya ƙarfinta ya ƙare. Saboda haka ana ta bincike. Fa asba fil madinati khaifa. Annabi Musa alayhi salatu wasalam sai ya waye gari a cikin wannan birnin yana cikin tsoro. Duk wanda ya kashe rai sai ya tsorata. Rai ba abin wasa ne ba. Ko waɗannan waɗanda suke ta hanya suke kashe mutane, za ka samu shaye-shaye suke yi, ba su hayacinsu. Kashe ɗan adam yana da wahalan gaske. Saboda Annabi Musa yana duk wannan wato jarintakansa yana cikin tsoro, duk da gashi an yafe mashi amma yana cikin tsoro. To dama akwai tsoron haɗuwarsa da Allah, kuma akwai tsoron a kama shi ya kashe ɗan adam. Ya waye gari cikin tsoro, khaifa ya tarqabu, yana cikin sauna, wato yana cikin jin labarai. Wani labari ne aka kawo, ina ne aka ce ana iya anya, me ake ciki yanzu akan wannan kisan da aka yi? Yana neman ya ji menene yake faruwa. Saboda ga tsoro, ga kuma wato ainihin neman ya ji me ake ciki, na labarai daban-daban da ake ta bayarwa akan wanda aka kashe, da kuma neman wanda ya kisa. Fa idhal ladhi sansarahu bil amsi yastasrikhu, sai ga wadda ya agaza wa jiya ya taimaka mashi, yana kuma wato neman wani agajin, domin daman shi mafaɗaci ne. Can ya yi faɗa, an taimake shi, an kashe mai abokin faɗansa, yanzu kuma ya ga Annabi Musa ya sake shiga wata rigimar. Daman ɗan rigima ne da ganin alamansa. Ya ga Annabi Musa mai ƙarfi ne, kuma ɗan ƙabilansu ne, zai sake taimaka mashi, yana ta neman agajinsa. Ƙala lahu Musa, daman Annabi Musa ya riga ya ce shi ya tuba. Sai Annabi Musa ce da shi, innaka lallai kai la ghawiyyun, kai din nan wato ainihin da mafadaci ne, ka cika tsokana, ka cika kaza, ka cika kaza, ba jiya aka yi abin nan da kai ba, kuma gashi yanzu kana sake fada da mutane. Mubiyu ne wanda yake a bayyane. To da Annabi Musa ya gaya mashi haka,
to jikinsa ya mutu domin tun farko bai goyi bayan sa ba duk da bai san me ya faru ba shahru ramazan alladhi unzila fihi alquran shahru Having killed the Qibti, then Musa alayhi salam became, he was fearing whether that story, news will be leaked, that the killing was connected with him. So by the time they discovered that Musa was the one who killed the Qibti, then it is another trouble against Musa. So therefore, he became fearful, yet Raqab trying silently to tap for information, what was going on. Had it been confirmed that, or was there anybody being suspected, or was Musa himself being suspected? Musa was trying to tap information about the death of the Qibti, whether the authority, whether the security have started investigation, and they have even directed their searchlight against Musa alayhi salatu wasalam. فَإِذَا الَّذِي سَنْصَرَهُ بِالْأَمْسِ يَسْتَصْرِخُ Then Musa was going, maybe on the street or in that city, then behold, that's the same man who sought for his assistance yesterday, that one from his own, from Israel, then he still met the same man engaging in another fresh fighting. Then he was also seeking for Musa's intervention. Musa intervened yesterday, through intervention he killed the Qibti. Now another fresh fighting with the same man, then he was asking for Musa's intervention. Yes, Sasrehu, shouting, asking Musa to come and assist him against this man again, so that perhaps maybe Musa will kill the second person again. Qala lahu Musa, upon identifying him that he was the one he assisted yesterday, Musa said, Innaka laghawiyyun mubin. You are clear misleader. You mislead him. Yesterday you misled me, and today you wanted to also mislead. And you know Musa promised that he would never serve as an assistant to the mujrim. فَلَمَّا أَنْ أَرَادَ أَنْ يَبْطِشَ بِالَّذِي هُوَ عَدُوٌّ لَهُمَا قَالَ يَا مُوسَى أَتُرِيدُ أَنْ تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين توشيني أبين دي چكبا باين شيوان چمت من مفادا شيوان يجي يوك مياساكي kuma gashi yana neman agajin Annabi Musa alayhi salatu wasalam ko Musa alayhi salatu wasalam ya alkawari ma Allah cewa ba zai kuma taimakon wani wajen barna ba saboda haka da aka gaya to Annabi Musa falamma an arada an yabtisha billazi huwa aduwwul lahuma yayin da Annabi Musa ya zo sai ga dai wancan din yafi karfin shi dan bani Isra'il sai ne ya taimaka masa ko dai ya bambare shi daga jikinsa ko ya hana wancan mai karfin akan shi mai neman agaji dan kabilar su to ashe shi wanda za a taimaka wa din dan kabilan Musa shi mai hayaniya wanda ya je kuma yayyau sai da cewa Musa zai kai mai duka ne shi karan kansa tun da ma annabi Musa ya ga mai cewa kai din nan ka cika neman fita to zatan sa wannan ibaran da aka yi ba taimakon su za a yi ba shi ma zai hukunta shi kuma ya san abin da ya faru jiya idan annabi Musa ya mangaje shi to shi ma zai kwana lahira to wannan sai ya sa shi bai ma bari Annabi Musa ya ƙara abin da zai yi ba sai ya tsorata shi sa idan kana addu'a na gaskiya to Allah ta'ala shi ya san yadda za a yi taimake ka dan ta yuda Annabi Musa ya je ya taimaka mai da bambare ma hannun wancan mutumin a jikinsa ta yi mutu saboda karfin Annabi Musa amma shi wancan da kansa da ya ga Annabi Musa ya taho kamar zai yi wo kansa ne ba kan wancan ba sai ya ce a turidu an taktula ni
kai annabi Musa kana so ne kashe ni dan kabilan Fanas mai neman taimako kuma wanda ji ake fada da shi sai yake ga annabi Musa domin shi wanda suke fada da wancan ai bai san annabi Musa ya kisa je ba to saboda shi sa malamai babu sabani suka ce mai maganan nan wannan shine mafalacin jiya yace ma annabi Musa aturidu an tatulani kama qatalta nafsan bil ams kana so ne ka kashe ni kamar yadda ka kashe wani jiya kuma fa shi aka ce maka fanje din to saboda haka annabi Musa ya samu wato ainihin dacewa anan domin da ba dan yayi wannan maganan ba ta yi ma ya taimake shi to amma gashi ya ce wa annabi Musa shin kana so ne ka kashe ni alhali annabi Musa ba kansa ma yayi nan ya ni ne ya bambaro wancan daga hannunsa ko kuma ya taimaka mashi daga cikin wahalar da yake ciki a hannun kibtiyo ya ci gaba da bayani ya ce in turidu illa an takuna jabbara kai dai annabi Musa ba ka nufin komai sai dai ka kasance wato ainihin jabbar wanda yake wato ainihin amfani da karfinsa ya tankwara mutane yadda yake so zai ka tankwara jama'a bisa muradin ka saboda irin karfin da kake da shi kaga duk shi yake magana kaga shi saki fada da mutane dan da sun dade da annabi Musa ma fada za su yi da shi annabi Musa ba zai bar shi ba kaga zato ne kawai yayi amma ga hukunce da dinga kawo ya kawo maganan kisan jiya ya kawo annabi Musa jabbar mutum ne wato ainihin mai karfin da yake murda mutane yadda yake so jabbaran fil ardi kana wato ainihin tankwar mutane kana tankwasa su kana yi musu yadda ka ga dama a ban kasa wa ma turidu kuma ina ganin ka kai annabi Musa baka nufi an takuna minal muslihina baka so ka zanto cikin masu sasanta jama'a kaga annabi Musa shi ma bai kuɗa hannunsa ba kaga ko da kai ne wannan mutumin za a yi drama ba za a shirya ba to shi yasa jiya ya faɗa yau ya faɗa shi yasa kulka yadda abokin zaman ka mafaɗaci ne sai ya koya ma faɗa saboda shi ya saba kullum bai san mutunci ba sai ya yi faɗa abin yin faɗa ya yi faɗa abin da ba na faɗa ma ya yi faɗa to kowa yadda suke da irin wannan al'adar akan gane su cikin jama'a ce ai wani ai mafaɗaci ne idan wani abu ya haɗa ku ka zo kana bayani sai a ce wani kai baka san shi ba ne ai wani ai mafaɗaci ne ai kullum in ka gan shi ko dai ya yi faɗa da wani ko zai faɗa da wani ko yana shirin yin faɗan to kada mutum ya zamanto haka domin mummunan wato ainihin shaida ne akan mutum ko a kasuwa ko a gona ko a wajen aiki ko a wajen karka zamanto mai yawan faɗa wani abin takaici ma za ka samu malami ne na addini amma mafaɗaci ne yawan faɗa ne da shi ya yi faɗa da wannan ya yi faɗa da wancan abinda bai kai a yi faɗa abinda ya kamata ya kawo da kai duk sai ya tono sai an yi faɗa to irinsu ne wannan kaga irin sharrin da ke kullawa annabi Musa yanzu ka yi kisa jiya kuma shine sanadi kai jabbar kana murda mutane daga dama kuma baka neman gyara bai neman gyara ya zo ya agaza maka to Allah ta'ala ya raba mu da miyagun halaye what Musa alayhi salatu wassalam was fearing has come he was fearing that let him not be identified but now that man exposed Musa alayhi salatu wassalam falamma when he sought for his assistance then Musa went to assist him against his fighting mate then falamma an arada an yabtish billadhi huwa adu lahumma when Musa alayhi salam intended to get hold of their enemy meaning the enemy of that Israeli and the enemy of Musa alayhi salatu wassalam the fighting mate of that person who fought yesterday so the man thought that Musa was going to blow him as he blew the Kibti yesterday so he knew the implication of Musa's blow so when he intended to get hold of the other man then the Kibti the Israeli said aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams oh Musa do you also want to kill me as you killed a soul yesterday you know nobody knew who killed that man but now this Israeli has exposed Musa in the process of assisting him against their enemy in turidu illa an takuna jabbaran fil ardh you only want to be a tyrant on the earth you only want to be a jabbar tyrant on the earth wa ma turidu an takuna min al muslihin you don't want to be among the reformers so therefore you are on it just to continue blowing people and killing people therefore
you, as you kill one, another person yesterday, you see now the story has been exposed. So what remains is for that other man to go and report to Fir'aun that yesterday, the person who killed that Ibni, really it was Musa. Now problem has come. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين تو دي إيمان متن الله تعالى يا جربنسا إيه سيك سامو أبو بكيبا أزو أدورا ما كاي كوكما كايبا دغنغنبا أدوكا دغنغنكاي duk yana iya faruwa ga bawa na Allah tabaraka wataala abinda ake so musulmi kullun ya maida al'amarinsa ga Allah a wannan yanayi na gashi annabi Musa ya tabbatar cewa yanzu labari zai bazu za a kamo shi dan Musa shi kadai ne an san shi a cikin wato ainihin Misr to daka ba maganan cewa yanzu ba za a gane shi ba dan da su dan wani aka fada ta neman wane ne shi Musa sananne ne saboda haka yanzu labari zai kai fada dole za a nemo annabi Musa waja'a rajulun saboda addu'an annabi Musa sai ga wani mutum ya zo a guje waja'a rajulun min aqsal madina daga karshen wato ainin birnin da nesa nesa ba kurkusa yake ba haka shi ko a guje yana neman inda annabi Musa alayhi salatu wasalam yake min aqsal madinati yas'a yana gaggawa yana sauri yana neman annabi Musa kala yana ganin annabi Musa domin shi annabi Musa sananne ne yawa kaman kace yanzu kana neman abin nan wazirin watsa labarai ko kana neman wani wanda yake shahararre a gari ko na kwarai ko kuma dayan yawa saboda haka zaka gano shi yana ganin annabi Musa kala ya Musa ce ya kai Musa innal mala'a lalle manya-manyan mashawartan Fir'auna manya-manyan matsayi ba wasu matsayi a gwamnati da kasa ya tamiruna bika ana ta shawarwari akan ka sunanka ya riga kai gare su cewa kai kai kisa yanzu ana tattaunawa ne a fada ana tattaunawa ne abin nan council meeting na kasa ga baki daya akan cewa kai kai kisa ya tamiruna bika liyaktuluka kuma sakamakon wannan zaman shine in aka same ka za a kashe ka saboda me saboda kai kisa so saboda addu'an annabi Musa Allah ta'ala ya turo wannan bawan Allah ya zo ya gaya mashi me ake ciki kuma a daidai gaba kuma ga wata matsalar ta faru kuma shi wannan mutumin da ganin sa shi ma yana iya zuwa ya gaya wa mutane cewa ai muna fara da wani da nan nemi taimakon Musa da ya mangaje shi daya to lahira ke shi wannan mutumin da gani zai iya fadin haka to saboda haka ga agaji ya zo annabi Musa ga labari ciki ya zo mai na abin da ake kullawa fakhruj sai shi wannan bawan Allah ya ce wa annabi Musa to ka fita ka bar garin nan ka bar kasar nan ga baki daya karka jira fakhruj inni laka minan nasihina ni me nasiha ne zuwa gare ka ina baka shawara daga nan wajen ka kama hanya ka bar garin nan ka bar kasar nan ga baki daya domin in dai an kama ka to babu bakawa za su kashe ka Now, deliberation on how to handle Musa started. However, Allah, in His own infinite mercy, wanted to save Musa alayhi salatu wasalam, and it happened that someone who maybe was sympathizing with Musa heard about what was going on. وَجَاءَ رَجُلٌ مِنْ أَقَصَى الْمَدِينَةِ يَسْعَى Then a man came from the farthest part of the city. He was running in order to meet Musa before any measure was taken against him. Yes, sir. When he met Musa alayhi salatu wasalam, then he revealed the secret of what was really happening, what the plan against him. Innal maqala ya Musa, innal mala'a ya'tamiruna bik. Oh Musa, you should know that the leader, the council, is deliberating ya'tamiruna bika liyaqtuluk. Is deliberating on how to kill you because it appeared that it is clear now beyond any doubt that you are the one who killed that victim. Therefore, they were in a meeting. ليقتلوك
and for them to kill you. If they get hold of you, then you are going to be killed. Then what is the way out? He said, Fakhruj, you should run away. You should get out of this city. Inni laka minan nasihin, I am to you among the advisors. So I'm advising you that you should not remain in this town, because it is now clear, everybody knows, and then even the story has reached the Security Council. Therefore, it is only for them to finish that meeting, and then they come look for you and get hold of you and then kill you. So therefore, what you should do is you should migrate. You should leave this city so that you will save your life. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين ashi kenan ba saurarawa lokacin da annabi Musa ya samu wannan labarin ba shiri fa kharaja sai ya bar misra yawa shikenan sai tsallake bar misra fa kharaja minna take fita daga cikin misra khaifan yana mai tsoro yataraqab yana mai sauna wato yana kuma saurara ina ne labaran mai ake ciki ko za a biyo shi ko za a gano inda ya bi ko za a gano inda ya je saka bayan ya fita din yana kuma neman labarai yana tafiya yana jin mai ake ciki idan ya wuce nan ya ji ko an ce kaza haka dai ya tafiya wato ainin daniyan ya bar wato ainin kasan misra qala sai annabi Musa ya ce rabbi ya ubangiji na najini ka kubutar da ni min alqawmi zalimina daga mutane azzalimai shi hukunci na dan adam ya manta da hukuncin Allah tabaraka wa ta'ala hukuncin dan adam wani lokaci yana wuce iyaka wajen yin hukunci wani lokaci da gangan wani lokaci ba da gangan ba amma shi Allah tabaraka wa ta'ala cikin rahamar da ya mana ba zai hukunta mu ba sai da abin da muka cancanta Allah ya san annabi Musa ba da gangan ya kashe kikiyo ba amma ko dan adam idan dan adam alkali ne kaga shi tayi ma ba zai iya gane ya akai ba shi dai waye kisa to ga da kisa to aka shi shi tayi ba dai dogon bincike ba tayi ma da Musa file din sa bai da kyau an sha gano bai yadda da abubuwan da ake ba a fada tunda a fada ya girma abubuwan da ake na girmamawa na gumaka na waye shi ban da shi kuma ga ya ci abincin fir'auna ya sha ruwan sa ana neman da za a ana neman abin da za a kulla sai ga wani abu ya faru to shi Allah tabaraka wa ta'ala wato mai hakuri ne Allah tabaraka wa ta'ala mai yafiya ne Allah ta'ala ya san komai da ya faru ko ba shaida Allah ta'ala shi ne shaida amma shi dan adam wani lokaci sai ya kara da abin da yake da shi wani lokaci sai raunin sa ta hau wani lokaci sai hukunci na zalunci amma Allah tabaraka wa ta'ala cikin hukuncin sa kowa za a bashi ne abin da ya dace da shi na'am then Musa took to the advice of that man Then he migrated. He got out of the city, Yataraqab. He was fearing also, anticipating, looking for information, the way he can be saved. Because if they got him, then he was going to be killed. Then he was praying to Allah subhanahu wa ta'ala, that Rabbi Najini min al-qawm al-zalimin, oh Allah save me from the zalimin, people who are wrongdoing people, save me from their hand. Really, if they found me, they are going to kill me. There's not going to be investigation. The circumstances that led to the killing of the man, whether it was deliberate or it was unintentional, no, they don't care about that. If they happen to find me, then definitely they will kill me. Therefore, oh Allah, they are going to oppress me. So save me from the wrongdoing people. وَلَمَّا تَوَجَّهَ تِلْقَاءَ مَدْيَنَ قَالَ عَسَى رَبِّي أَنْ يَهْدِيَنِي سَوَاءَ السَّبِيلِ توشيكينا سي أني موسى كام هنيا زوا مدينة ولما توجه تلقاء مدينة يا عند أني موسى يفسكنشي واتو هجرة izuwa wato ainihin Madian Madian kuma wato ainihin garin Annabi Shu'aib ne alayhi salatu wasalam wa ila Madian akahun Shu'aiba saboda ka sai kama hanyar Madina ba wani sani a can ba illa dai neman ya kuta da ransa qala sai Annabi Musa ya ce asarabi ina kikkiawan zato da ubangiji na
an yahdiya ni shirye da ni sawa sabil wato hanya mari dace Allah ina roƙanka ka shirye da ni a wannan tafiya nawa ka dora ni akan turwa da yake daidai to haka ake so bayin Allah su yawaita yin addu'a duk yanayin da suke ciki kaga yanzu annai Musa addu'a kada yake tai can addu'a yayi nan ma addu'a yayi gashi kuma yana wani addu'a na inda ma zai je din yana addu'a to haka ake so musulmi kullun idan yana cikin wato ainin walwala to kada ya manta da addu'a idan yana cikin tsanani kar ya kira wani idan ba Allah ba da yawa sai ka samu da mutum ya shiga cikin tsanani sai ya so ba tunanin wani zai taimake shi wani zai kwace shi kaza kaza dukkan mai da al'amari ga Allah a cikin walwala da jin daɗi ka kirayi Allah a cikin tsanani da wahala da tsoro ka kira Allah Allah ta'ala mai ansa maka hasali Allah ta'ala yana gaggawan ansa addu'an waɗanda suke cikin tsanani saboda kar mutum ya ga ana cikin wahala yanzu aka san nan ko talauci ko wani abu dai wani ban tsoro mutum ya fidda tsammani a'a ka kirayi Allah ka gaya ma Allah Allah ta'ala yana ji kuma Allah ta'ala zai kawo sauki Then Musa went out. He set for his journey to the direction of Madian in order to be saved. So when he took his way to the direction of Madian, Musa was prayerful, asking Allah subhanahu wa ta'ala to guide him. Qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Perhaps my Lord Allah the Most High will guide me sawa as-sabil to the right path. So Musa was praying at every point, at every bit of his life, every bit of this situation. This is what is expected of a Muslim. If you are in comfort, you should continue praying to Allah the Most High. If you are in hardship or difficulty, you should continue praying to Allah the Most High for his intervention, for his assistance, so that Allah will help you. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وابونا شيخ كبير نعم تو انني موسى يا كاي مدينة يا كاي برنين دا يكي واتو اينين هارين يا كاي يجي الله تعالى كاو شي لافيا تو ياين دي زو برنين غا ابن دي غدانا ولما ورد ما مدين yayin da annabi Musa ya kai mashayar ruwa wato inda ake shayar da ruwa a Madina kamar kace ya kai wajen akwai bohol babba ko kuma katon rijiya wanda ake debo ruwa a bawa wato ainihin mutane da dabbobi to kamar a ce wannan garin nan ne mashayar ruwan su nan ake taruwa da dabbobi da mutane a debi ruwa na amfani da kuma wato ainihin na kiyo na dabbobi da ake bawa to yayin da ya kai wannan wajen wajada alaihi ummatan minan nasi sai ya samu jama'a makil a wajen an cika wajen kuma yawanci mutane ne masu kiyo da dabbobinsu suka kewaye wannan wajen ummatan minan nasi yasqun kowa na kokarin ya shayar da dabbobinsa na daga abin nan shanu raƙuma raguna duka yasqun wata min duni imrataini tazudan sai ya samu kuma wasu ƴan mata guda biyu da alaman dai sun kai aure amma ba su yi aure ba su ma sun zo wajen ne domin su shayar da dabbobinsu amma su suna nan a gefe guda ba sa cikin wato yamutsin jama'a da ganin su kamammu ne kamalallun mata ne ba irin matan nan ne na zamani masu gwagwarmaya a cikin maza ba idan 'yan Najeriya ce ai dama ita ma za ce ita ma rai ɗinta ce za a zo a buga da ita shi za mu ke ta bugawan har yanzu ba a buga komai ba saboda kawai nan saboda mutuncinsu da kare mutuncinsu suna gefe suna kallon ikon Allah yadda za a yi kuma suna addu'a shi yasa duk abin da kake kana addu'a Allah ta'ala ba zai baka ba ba su yamutsa da maza ba don ba su da ƙarfi ko ba za su zo su yi abin da bai dace ba kala ma khatbukuma zuwan annabi Musa dama annabi Musa shi baya da tsoro dama ba za ka tsorata da shi ba kai dai in ka gan shi za ka tsorata
amma abin da ya koro shi daga can shine abin da ya faru, amma ba tsoron su ba. To laka yana ganin waɗannan matan ya gansu da irin mutuncin da suke da shi, kala sai ce da su ma khadbukuma, menene labarinku, me yasa ku kuke nan wajen, me yasa kuke banta, me yasa ku ba za ku gogor maya ba, ya musu tambaya. Amma daman ya riga gane mutuncin su, kala ta sai suka bada ansa la nasqi, suka ce mu ba za mu ke shayar da dabbobin mu ba hatta yuzdira riya, sai kowa anan wajen ya shaya, kowa ya tafi, sannan idan ba kowa sannan mu muje mu shana. Aiki nan ashe mata ba hana su aiki ba, matukar sun cika sharuɗan abin da ya kamata su, musamman idan akwai larura. Sai ka samu mace mijinta ya rasu ba mai taimaka mata, babu laifi ta yi wani abu wanda za ta iya hidiman 'ya'yanta gwargwadon hali, cikin mutunci, cikin dacewa. Babu laifi ta yi karantarwa ta saka hijabinta, babu laifi ta yi aiki asibiti saboda bukata, koda ba ta da, koda tana da dukiya, ta yi ta taimaka ma 'yan'uwanta musulmai. Ba hana mata aiki ba, abinda ake bukata matukar za ta yi aikin ta cika sharuɗa. Farko kuma ya zanto akwai bukata, kamar yanzu su 'yan nan 'yan matan guda biyu akwai bukata. Kamar bayan da suka yi nan suka ce mu ba za mu shayar da nan ba sai kowa yi, me yasa? Wa abuna, ai mahaifinmu shehun, wato mai shekaru ne, dattijo ne, ya tsufa, shi bai iya zuwa nan, kabirun ya riga ya manyanta a shekaru, gashi kuma yana da 'ya'ya mata, ta yi wa da 'ya'ya maza. Kaga anan za su iya taimaka wa mahaifinsu, sa hijabinsu, su kiyaye mutuncinsu, su musu abin da ya dace. Sai suka ba shi bayani, kaga Allah ya ansa addu'ansu. Asa Annabi Musa ƙarfi ne da shi, ai tuni ya je buɗe wajen kawai ya aka ba da hanya, ya ɗebo ruwa duk aka ba su, cikin mintoci sun ƙare saboda ƙarfin Annabi Musa. Ai baka isa ka tsaya a wajen ba idan yana wuce. To kaga sun yi addu'a, sun kiyaye mutuncin su, gashi su sun zo sun samu cikin sauki. Allah ya sa mu dace. Ramadan alladhi kan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa, ai zamu ci tattar da mijin mu. Masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai, ina masu sha'awar sayan damfara damfaran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka-tsaki koko na ƙasa, karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma, sassauta gudu ka zungur birki daidai na Properties Limited, kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da sauƙaƙawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa. Kaɗan daga cikin gine-ginen da ke ƙarshen kulawar na Properties Limited sun haɗa da na Properties Developed Site da ke Kado District babban birnin tarayya yan Najeriya Abuja, sa'annan New Complex da ke area 10 Abuja, SHM Complex Mabusha Abuja, Hiba Plaza Gwarinfa da ke garin Abuja, New Water Complex Jabi Abuja, sai Concept Plaza da ke Gwarinfa Abuja, sa'annan Nawa Industrial Complex da ke idiyar shi ma a babban birnin tarayyan Najeriya Abuja, sai Residential Apartment da ke Jabi Abuja na Najeriya, sai MKK Plaza da ke Goda Abuja na Najeriya da dai sauransu. Ta bangaren Wuye Mai Tama Districts, Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza da ke kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar da ke Wuse Zantiri Abuja. Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708887686. Ana iya samun mu akan 0808255999 ko ko akan 0803565619. Nawa Properties Limited, farin cikin ku shine namu. Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK, Chairman Nawa Properties Limited.